Masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin tashar mu ta Daular Nishadi tare da ni Zulis Kitchen, inda muke kawo muku abinciccika daban-daban na gida har ma da kasashen waje. Idan ba ku manta ba, a satin da ya wuce mun ji yadda ake yin easy vegetable couscous. To wannan satin insha Allah za mu ji yadda ake yin miyan agushi. Da farko idan za mu yi miyan agushi muna buƙatar abubuwa kamar haka: agushi, tattasai, attarugu, tumatiri, albasa, naman rago, ɗanɗano, ruwa, gishiri, manja, dakakken karafish, agushi, alayyahu, busasshen kifi. Da farko za ki markaɗa kayan miyanki, sannan sai ki tafasa nama da albasa, tafarnuwa da kayan ƙamshi. Bayan ya dahu sai ki sauke, ba sai kin tsame shi ba saboda har ruwan naman za mu yi amfani. Sannan sai ki ɗora tukunya ki zuba mai. Idan yayi zafi za ki zuba markaɗaɗɗen kayan miyan ki da tafasasshen nama tare da ruwan nama. Za ki sa ɗanɗano, gishiri, tafarnuwa, crayfish powder wato dakakken crayfish, busasshen kifi, sai ki juya ki rufe. Sannan sai ki ɗauko agushi ki dama shi ki bari yayi minti 10. Idan yayi za ki ringa saka shi a cikin miyar kamar ɗan wake. Idan kin gama ba juyawa ba za ki bar shi ya dahu na minti 10. Sannan sai ki ɗauko ganyen egu ki zuba ki jujjuya shi, shi ma za ki rufe ya ɗan dahu kamar na minti 3 sai ki sauke. A ci daɗi lafiya. Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na wannan sati. Sai ku ci gaba da kasancewa da ni Zulis Kitchen a cikin wannan tasha tamu mai albarka Daular Nishadi domin jin wanne kalar abinci za mu kawo muku.